Malam Shehu sha kudu. Ina jin ina faɗa ma shekara 8 da sun kwace ko da ma irin shekara gaba. Ni zan faɗa ma. Wallahi wannan na samu abinci ina faɗa ma. Sai da ko kunu na hika shago. Malam na sha noma wallahi na samu albarkacin noma. Wallahi koyo shi. Assalamu alaikum. Kina dau kai. Wallahi. Alaikum ba. Malali. Malam Shehu. Malali ya gari. Wallahi bari alhamdulillah. Malali da ina haka. Bari. Nan da Allah ina baka labari. Babu inda ni ji daɗin gwamnatin ka. Ta sanata Abubakar Atiku Bagudu. Gaskiya. Balaraben gwamnoni. Alhamdulillah. Ina baka labari. Ina saurare. Ka san shi wa babu abin da ya kaso irin abun ƙasa noma. Gaskiya. Ba iya Kebbi ba, ba iya Najeriya ba. Gaba ɗayan duniya gaba ɗaya. Shi yasa Baba Buhari ya mai sarkin noman Najeriya. To bai san ba na Najeriya na ba na duniya. Tsananin noma ta kai in ma kai tsaye bakin ko gidanka sai ka isko abin ga ya tudu. Daga shinkafa ta yi lim da ka jijjiga kai ba ma sai an dafa kun koshi. Akan tsananin noma da akwai cikin gari. Ka san mu da kana don mai noma ai. Sai ka san wanga yanzu. Ka san muna da gona na gangaren takalin. Na ina faɗa maka Malam Ali shekaran jiya ko da na hakan ga ina yankan shinkafa ko da na riko haka sun riko dan maciji. Dan maciji wa? Wallahi ina jan macijin na harbin lahi ba mabundi ne bai to cikin rami ba daga wurin yankan shinkafa. No. Gaskiya ko kai kayo mu duniya kan wanga magana da ka hodi ban yadda. Ko gobe kakka ji kun wayo. Lahiya Malam Shehu lahiya. Me? Mala Ali yanzu wata nawa zai rage mai yanzu sauka. Wane? Mai girma gwanna mana. Kai ina kake Malam Ali? Wuta da hankalinka. Ai ko ya kare na sanata yayi? Wallahi ko. Wallahi sanata ya kare idan mulki yanzu ma yake. Yanzu ka dawo min da wallahi yanzu mulki yanzu ka bi ta hanyar inda ba da haka da mun shiga uku. Yanzu mulki yake. Wallahi ni na doka da 8 'yan gada yayi. Ya riga ya kare mulki. Ina ya karewa. Sanata yayi. Shi yasa haka ganin manyan zakunan gana shi. Hassan Aljini, aljihun gwanna, Allahu akbar. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Kai, ina baka labari. Hassan aljihun gwanna. Kai ya taba wucewa ta gabana. Yana taka sahu ya doke sai na ji sahun nan ya ce a basu. Talakawan jihar Kebbi da na birni da na ƙauye babu abin da suka alfahari suka buri ga ransu su ji daɗi irin sanata Abubakar Atiku Bagudu a tsaye sai takarar sanata. Mu da na waje kowa ya ja daga ya ce ƙuri'a ta tana ga hannun Atiku Bagudu dole shi zai dangwala ma. Ga wata wasar yara ake kira akwaku. Sai a bar sojoji bangaren su. Da shi gwamnan Kebbi ba kyallin saki ne ba. Da ko a gwamnan